wallahi na samu lemon Aztec Real Fresh. Assalamu alaikum, sweetheart. Albishirinki, na samu lemon da kika fi ƙauna a duniya, lemon Aztec Real Fresh. Ƙwarai kuwa a wani ƙaton supermarket. Gashi nan 'ya'yan itatuwan guda 19 gashi nan nau'i kala-kala. Ai yanzu nan ku zan siyo miki kowane nau'i katan ɗaya. Wallahi shi ne lemon Aztec. Ke dakata. Hajiya, kada ki taɓa. Duka wannan nau'in na lemon Aztec ɗin na sai shi na wani. Haba malam, sari za ka yi? Iyalina ba su da abin da suke da bukata sai lemon Aztec Real Fresh. Don Allah malam ka bani ko guda biyu ne, saboda idan na sha ruwa ba lemon da nake sha ya kwantar min da hankali kamar lemon Aztec. Shikenan, tunda kika faɗa haka, dan ni ma na samu ladan azumin ɗauki guda biyu zan biya kuɗin. Tabbas Aztec Real Fresh duniyar daɗi ne. Babu lemon da ya kamata mai azumi ya yi amfani da shi bayan an sha ruwa kamar lemon Aztec Real Fresh. Ai lemon Aztec shine zaɓi na. Aztec Real Fresh duniyar daɗi.